sabuwar wakar Ado Gwanja kenan wadda ya hobtaccen sabon dan siyasar nan mai suna Mahmud Sadis Buba. Babu shakka waƙoƙin wayannan yaro da fitattun mawaƙa suke masu suna matuƙar ya matsa hazo a kafafen sada zumunta, yayin da yaron tun da ya fito siyasa yake ta fuskantar ƙalubale. A yanzu kuma mutane da dama sun ga alamar cewa yaron nan zai iya nasara. A yanzu haka mutane da dama sai zazzaga mai sabuwar waka suke yi, kamar yadda za ku ji mu dauke da sabuwar wakar Ado Gwanja wadda ya fitaccen dan siyasar nan wanda jama'a suke mai kallon yaro mai suna Mahmud Sadis Buba. Mai sauraro, kafin mu ga sama fil din wannan waka da muke dauke da ita, idan ya kasance wannan shine farkon shigowar ka cikin wannan littafi mai alfarma, da muna roƙonka da ka daure ka dangwala mana alamar subscribe ne kamar haka, kana ka dangwala mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka iya ci gaba da samun labaran namu a koda yaushe a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya. Babu shakka wannan yaro mutane dama suna ganin da cewa fa ba zai iya wannan siyasa ba, yayin da wasu ke ganin da cewa saboda kankantar jikin da Allah ya bashi, wasu ke ganin da cewa wannan yaro fa karamin yaro ne. Sai dai kuma yaron bayan interview da aka yi da shi ya fito ya bayyana cewa mutane da yawa suna mai kallon yaro ta, amma kuma ba haka bane ba, inda ya kara bayyana cewa shi fa ya wuce shekara 30 da wani abu a duniya, inda ya kara jama'a cewa duk fa abin da zaka zo kana yi a gaban sa dai kawai ya kalle ka, amma ba dai ka fi shekaru ba, sai dai ka fi jiman jiki. Mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin abin da yake faruwa a cikin wannan littafi mai albarka. Sai dai kuma mutane da yawa sun ga irin bidiyoyin da suke yamaɗi da kafafen sada zumunta na kan cewa Ado Gwanja ya zazzagawa Mahmud Sadis Buba sabuwar waka, wato dan karamin dan siyasan nan wanda ya fito yake so ya yi zaben 2027. Amma kuma babu shakka batu akan wannan sabuwar waka da ake cewa Ado Gwanja ya wannan matashin dan siyasa mai suna Mahmud Sadis Buba ƙarya ce, ba a yi ta ba. Sai dai bisararo, idan kana so a yi wannan waka, to muna so idan ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, to ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Kana ko mai sauraro, kada ka manta da danna mana alamar like akan wannan bidiyon, domin haka ne za a iya ba mu damar ƙara kawo maka sabbin bidiyoyin namu a koda yaushe. Ka ci gaba da kasancewa da wannan tabi mai albarka domin samun labarai dubu su a inda kake a faɗin Najeriya da duniya baki ɗaya. Babu shakka wannan yaro ya fuskanci a gurin mutane, inda da yawan mutane suke ganin da cewa bai kamata ma fa a ce wannan yaro an bashi yayi siyasa ba, sakamakon ita siyasa tana da matukar hadarin gaske, sannan kuma akwai yan adawa a cikin ta, komai zai iya faruwa, inda mutane da suke ganin da cewa yaron nan ba zai iya kalubalantar abokin takararsa ba. To amma kuma yaron ya fito ya bayyana cewa shi fa zai iya yin dukkan wani abu akan kujerar da yake nema ta dan majalisar tarayya, inda ya kara da cewa babu shakka za a yi zaɓe ƙato bayan ƙato, kuma insha Allah zai lashe zaɓe. Ma'ana dai yaron ya zo da confidence akan zaɓen da za a yi na 2027. Mai sauraro, idan ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har zuwa ƙarshe, ka bayyana mana shin wani irin tunani ne da kai dangane da wannan yaro. Mun gode.